mallan lahiya. Lahiya lau. Ni kuka bada su. Me za a baku? Bari mana bari. Kai. Duka. Nan ya muku wurin kamar sai duka. Baba. Ban gane garin. Baba. Wallahi ga mangoro bai da. Wallahi mangoro. Kun sama har da su Amina ka wuce mata shi. To yayi. Uwa uban kawa. Baba mangoro. Ga baba ne kusa. Ke din ci sabbi ya. Wallahi zai uwa uban ka. Baba mangoro. Wallahi ka kula. Dan ga wani nika ji ne ban jin kowa haka nan. Ni da kowa iskanci. Ba gwada ba. Ni da kowa iskanci. Sakani. Hey. An aba ne kai. Dan ku gwada ne. Sai san gaba ta.